Barkanmu da sake saduwa. A yau ina tafi tare da wani sirri wanda ake bukata wajen kaucewa faɗawa project marasa inganci. Wani mataki ya kamata a bi wajen gano project yana da kyau ko kuma ba shi da kyau? Ma'auni ne da project ake amfani da shi kuma da inda za a je a nemi waɗanda suka tantance wannan project ɗin da kuma program code ɗin da aka rubuta smart contract ɗin da shi. Idan ka biyo mu a hankali daga farko zuwa ƙarshe za a karu da abubuwa kamar haka. Za mu yi bayani akan yadda ake rubuta smart contract da kuma suwaye suke tantance smart contract. In short amma a takaice. Sannan kuma za mu bayar da misalai da kuma martaba ta wayannan mutane da suke tantance wannan project code ɗin da aka rubuta domin su gano me ake cewa bugs, me ake cewa faults, me ake cewa security vulnerability da kuma exploit da za su iya faruwa, wanda in suka gama za su bayar da report akan wannan program code ɗin. Idan ba a san wannan ƙarin bayanin ba kuma ana buƙata a ƙara washe basira a kansu, a kalli wannan bidiyo ɗin daga farko har zuwa ƙarshe. Bari mu fara. To kun san duk wata manhaja mai gudana akan smart contract an gina ta ne da yaren kwamfuta. Sannan duk inda akwai yaren kwamfuta to ba a iya raba shi da 'yan matsaltsalu. Matsaltsalun kwa su ne kamar yadda za ka rubuta code ɗin loudly yadda za a iya samun bugs a cikinsa ko kuma a samu vulnerabilities wanda shi ne wa'inda mutanen banza suke amfani da shi gurin hacking ɗin system ɗin ko kuma su saci wani font daga cikin contract address ɗin. So sai aka kawo wasu mutane tunda programmers ne suka rubuta, zai yiwu ka rubuta code da kanka baka gano mistake ɗin ba. To amma yana da kyau ka nemo collaboration na ragowar mutane wanda za su zo su yi, tunda dama shi dukkanin project ɗin da ake yin sa a yanzu internet yawancin su ana yin su based on open source. To akwai gurare da dama da mutum zai iya zuwa ya checking ɗin code wanda za mu zo mu magana nan gaba. Kai dai ka kasance tare da ni a hankali har zuwa kan tools ɗin da za ka yi amfani da su wanda za ka iya investigating ka gano wannan project kake participating a ciki, su waye suka yi auditing din shi, sannan kuma ka ga wasu list of projects ɗin da su suka yi dai a validating. So auditors ɗin nan, wa'annan auditors da suke yin report, su ma programmers ne kamar sauran programmers ɗin da suke rubuta codes. So amma su suna da added advantage kuma an rarraba su martaba. Akwai martaba ta A, akwai martaba ta B, akwai martaba ta C. Shine A tier, C tier, B tier and D tier. So an rubuta martabobin ne dangane da ƙarfinsu da kuma ta hanyar da musamman ni a wannan discussion ɗin da nake yi, an raba su ne ta hanyar da za a gano wanne ne ya fi wanne mahimmanci. Wasu za ka ga established companies ne waɗanda su kansu software developers ne, wasu ma sun yi exploring ɗin blockchain, sun ma yi amfani da manhajoji, sun kirkiri manhajoji domin a tantance ainihin matsaloli da dukkanin wata code da aka rubuta za ta iya samu, musamman smart contract code. Shi kansa solidity din akwai auditors din da su ne best suka yi samo bugs a cikin shi. To wayannan mutane da ake cewa auditors din, zan fara da tier A a wannan video din, wayanda su ake kira industry leaders. Zan ba da misalin kwaya 3, sannan zan ba da links din da zaka je kai bincike akan su. Sannan za ka samu tools ɗinsu, za kuma ka ga irin project da kuma partners ɗin da suka yi wa aiki wanda kuma sun yi aiki akan project ɗin da za ka ga yanzu project ɗin yana daga cikin successful project da ake yi a blockchain. Yawwa, domin tutorial ɗin ta ƙara amfanarwa, dole sai na buɗe browser saboda na nuna wa mutane yadda abubuwan suke. So organization na farko da zamu dauka a cikin auditors din nan akwai Trustobit. Kawai ka bude browsers ɗinka, in ka bude browser ka kawai ka tafin search term na wannan Trustobit din, insha Allah abinda Google za su fara maka searching akai shine za su nuno maka wannan pagin kamar haka. So zaka ga bayanin su nan, bara na dan yi zooming din shi yadda za a fi gani. Alright, to yanzu in aka lura da kyau za a ga shi organization din nan, ga about blog ɗinsu, ga inda za ka je website ɗinsu da direction da komai. Right, sannan kuma in ka yi gefe za ka ga detailed information ɗinsu da number wayar su, they are based in New York City, ga address ɗinsu nan da kuma social media link ɗinsu a ƙasa za a gani suna da LinkedIn, suna da kuma Twitter. Amma most important thing da kuma abin da zai fi baka sha'awa shine fara shiga website ɗinsu. Idan ka shiga website ɗinsu, wa'annan auditors ɗin za ka ga
aikace-aikacen da suka yi a ragowar kamfanoni da kuma abubuwa da suke yi da product ɗinsu. Misali, kwaga babban services ɗin da suke bayarwa akwai software assurance, akwai security engineering, research da development da kuma expert training. So in ka yo ƙasa za ka ga za su baka shawarwari dangane da yadda za ka yi securing mobile devices ɗinka da dai sauran abubuwa da yawa da za ka iya gani. So again kuma ga partners ɗinsu na ƙasa suna da repository a programming field abu guri ne wanda softwares ɗin da aka rubuta su da open source kamar yadda ne bayani a baya. Za ka iya zuwa ka gansu ka yi downloading ɗin wasu in kana da ɗan ilimi na programming za ka iya ganin aikin da aka yi a kansu. So yanzu za mu tafi kan GitHub ɗinsu. Bara na buɗe shi a sabon tab tukunna. In muka buɗe shi a sabon tab za mu tafi a pejinsu na GitHub. So directly in kana da GitHub account za ka iya signing in, za ka iya poking, za ka ga update ɗinsu. Kuma dama daga cikin abin da aka fi bukata ga shi ainihin project shine a ga suwaye suke updating ɗin shi kuma kwana nawa ake yi ba a yi updating ba. Duk wannan yana ba da abubuwa da za ka iya ganewa. Sannan abin da yasa suka zama outstanding a cikin wannan harka ta security za ka ga suna da sabon project da suka yi wanda suke ce masa Slither. Wannan Slither din software program ne ko kuma programming code ne da suka rubuta wanda za ka iya passing din abubuwan da suka shafi smart contract programming kuma taimaka validating ta nuna maka bugs ɗinsu. So wa'annan su ne contributors ɗinsu. Muka yi gefe bari dan zoom in din shi yadda za mu fi gani. Alright, so in ka yi gefe wannan su ne programmers ɗin da suke contributing a ciki. Wannan kuka lura shine logo ɗin Trails of Bit ɗin, so yana daga cikin waɗanda suke to waɗannan programmers ɗin ga sunan manyan programmers ne waɗanda suke contributing. Abinda suka fi rubutu a kansa a cikin wannan repository ɗin suna amfani da Python da C++ da Rust da C da kuma Ruby. So gashi nan dai zaka samu bayani sosai. So yanzu in kana so zaka iya buɗe GitHub account kuma ka yi download repository ɗinsu. So sai mu tafi na gaba. Yau wato kafin mu je gaba yanzu na yi signing in da GitHub account ɗina wanda kai ma za ka iya signing in. Na yi signing in a matsayin user da nake amfani da shi. So me yasa ba zan yi following ɗin wannan repositories ɗin ba, saboda zan dinga samun update da abubuwa. So kawai za ka iya rubuta follow a nan gurin. Bayan ka gama kuma za ka iya ganin dukkanin feeds ɗinsu akan dashboard ɗinka. So akwai wani abu mai mahimmanci a ciki. Misali, idan muka ɗauki repositories ɗinsu muna so mu searching, za mu iya nemo publication nasu. Publication ɗin nasu in muka zo muka rubuta misali Trails of Bit publication misali. Alright, ko kuma bari in sa shi complete GitHub dot. So wannan shine abin da na rubuta. In aka lura za ku ga github.com trail of bits publication. Wani repository ne wanda za su dinga baka, za ka ga dukkanin abubuwan project ɗin da suke a kai wanda za ka iya downloading ka karanta report da suka bayar. Yau wato kamar yadda muke gani a wannan repository na trail of bit publication, a cikinsa za ka iya ganin dukkanin reviews da suka yi da kuma shekarun da suka ɗauka da kuma waɗanda suka yi latest. Musamman wannan added ECC slides. A nan za ku ga sun yi amfani da wannan presentation ne gurin nuna wa customers ɗinsu box ɗin da kuma sauransu, inda za ka buɗe shi za ka samu damar da za ka iya cloning ɗin wannan repository ɗin ka kalla. Musamman yanzu da yake mun riga mun yi following ɗinsu za mu iya nunawa, kuma idan za mu yi contributing za mu iya amfani da waɗannan button ɗin na sama. Sannan zan iya ganin dukkanin abubuwan da aka tattauna a kai, misali waɗanda suka ba su star da kuma abubuwa dai da dama akan job ɗin suna faruwa, wanda mostly masu harkar programming suna samun resource mai matuƙar amfani a ciki. Kuma wani ƙari akan girma da kuma martaba na wannan mutane da suke
sensoring din blockchain program, za ka ga akwai guraren da za ka iya shiga ma ka samu learning material da kuma abubuwa da dama. Musamman sun yi ƙirƙiri wani project da ake kiransa Slither. Bara mu ga ko za mu iya ko za mu same shi. Wannan Slither din amfanin shi shine akwai yiwuwar kai amfani kai rijista da su baka shi a matsayin cloud service, cloud as a service ko kuma software as a service sake cewa a yaren programming, wanda zaka ga in ka rubuta as a developer ka rubuta code, zaka iya ka ga box ɗin da suke cikin ta a wannan programming ɗin naka. Automated software application, yau wato kaga da akwai shi gashi nan har yanzu yana sama. So workshop ne na automated smart contract audit. So gashi nan yanda su take yin aikace-aikace, kuma sun rubuta shi mostly da yare na Python da kuma wasu abubuwan ƙarin bayani, tunda dai shi yaren kwamfuta musamman akan harkar decentralized haɗe-haɗe ne na expert daga kowane ɓangare, wanda suke web development, web3 application builders da sauransu. So duka dai gashi nan zaka samu bayani da ƙarin ilimi sosai. So kan lokaci ya ƙure mana, bara mu tafi kan ragowar su repository da muke magana. So again muna da open zeppelin. Directly na buɗe GitHub account ɗinsu, na yi following ɗinsu, kuma su ma suna da nasu martabobi da kuma project da suka yi. Amma in muka je kan website ɗinsu za mu fi samun ƙarin bayani a kansu, wanda dai yanzu abin da suka fi dealing da shi a nan shine su nuna maka contract da suke yin aiki a kanta ko kuma wani project da suke aiki a kai. Sannan kai following ɗin Twitter handles ɗinsu za ka iya samun bayani sosai. The standard for secure blockchain application shine ma slide ɗinsu na farko. Open Zeppelin provides security product to build automated and operate decentralized application. We also protect lean organization by performing security audits on their systems or products. So gashi nan abin yana da matukar faɗi, yana da kuma so saboda daman gaskiya shi wannan rayuwar yanzu shine ka san yadda duniya ka take ciki, kuma da yadda abubuwa suke operating shine kawai duk abin da ake kokarin yi kenan, kuma muna fatan ana biye da mu. Ai dai staking a ci gaba da bibiyar mu, dan ba za a tsaya a gurin kawo irin wayannan abubuwan ba, an dinga yi kenan, kuma za a dinga samun hanyoyi wanda mutane za su karu sosai. So bara na ga ko da akwai wani abu da za mu karu da shi a ciki. Akwai community forum, akwai evernote. So bara mu fara ganin community forum ɗinsu. Na ba da link ɗin a cikin description da wancan da wannan da kuma wanda za su zo gaba, saboda samu easy access. So gashi nan your blueprint for decentralized system, za su koya maka yadda za ka yi abubuwa sosai. Za ka yi visiting din site ɗin ka ga yadda abubuwan suke da documentation da komai, saboda wannan rayuwa ta open source da aka shiga ta taimaka sosai. Ga wannan shi ma kusan zai ba da ma'ana web3/solidity based war game played in Ethereum, where each level is a smart contract that needs to be hacked. Alright, so wannan shi ma yana da kyau an shiga website din a karanta shi. Sai kuma mu tafi na gaba, tun da mun ga GitHub din su da farko. So muna da runtime verification. Runtime verification su ma ga su nan, su muka duba da kyau za mu ga me suke yi. Akwai smart contract verification, NFT checkers, protocol verification, blockchain advisory service, me ya kamata kai wa blockchain ɗinka. Alright, za ka iya hiring ɗinsu su baka shawara, ka faɗi organization ɗinka, menene scope of work ɗinka da kuma duk abubuwan da kake bukata. So a nan kuma za ka iya checking ɗin tokens ɗinka for full functional compliance. In kun tuna ne magana a group cewa mun yi maganar public private account da kuma user account. Sorry, akwai paid account da kuma user account akan ERC, wanda su suke writing smart contract, su suke biyan paid contract account, wanda mun dan yi bayani a baya. So anan zaka iya checking din shi. In kana da wani token misali, zaka zo ka iya checking din shi, su baka bayani akan shi. Amma tunda ba shine scope din wannan video din ba, just kawai zamu skip din shi saboda samu ci gaba. So mun gama da runtime verification, shi ma zan ba da link din shi da yardar Allah, amma suna da GitHub su ma
right, in ka zo GitHub din su gashi nan shi ma ko na yi following. So tun da dama a tutorial na ce da farko za mu biyo martaba mai martaba, in kun lura contributors din muna tafiya ƙasa suna raguwa. Wannan shi ne tabbatar mun faro daga kan tier A kenan, wanda su ne industry leaders, suna da expert akan Java, C++, da C, da Shell, da kuma text. Alright, so za mu iya yin gaba, amma ba mu duba verification ba, wanda shi ma yana da publication, sorry, wanda shi ma yana da matukar tarin yawa. Amma in ka shiga website din za ka iya bin handles ɗinsu na social media platforms, za ka iya bin su ga su anan gefe, Facebook, Twitter, LinkedIn, da email, ka subscribe da newsletter. Duk lokacin da suka yi sabon aiki ko kuma suke da wani update da za su ba wa duniya, za su ringa sanar da kai ta email. So right, mun gama shi ma da shi, sai mu tafi ɗayan da nake tunani shi ma babban conscience.net. yes. So su ma waɗannan manya ne kuma sun iya auditing kuma suna da partners masu ɗimbin yawa. So solution ne for Ethereum solution. So right, so in muka yi dai kasa dai still za mu ga da product da kuma academy, su ma kaga suna impacting din knowledge a duniya. So zan fara shiga academy din saboda duk video din mu dama ba wai financial advice bane, yawancin su for entertainment da kuma education. So in an ma ga muna yin wani abu wanda ya kamata a ji hankalinmu, a ba mu shawara, muna fatan za a yi mana blockchain essential basic training bootcamp, da kuma blockchain developer bootcamp. So wa'annan yawanci zaka iya samun paid, zaka iya samun wanda yake kuma wanda yake ba paid version bana shi su wa'annan mutane conscience academy. So kuma za mu je su ma in suna da GitHub mu ga ko suna da abin da za mu iya karuwa da shi. So bara na buɗe asalin main website ɗin su mu ga. So bayan mun buɗe website ɗin za mu yi ƙoƙari wajen ganin social media handle ɗinsu, kuma suna da tasiri wajen taimakawa mutane, kamar wancan da muka bari, unlock web3 built on Ethereum, collaborate worldwide. So right, wannan abin nasu yana da ban sha'awa kwarai. Zaka ga akwai MetaMask da kuma other leading blockchain product, sun mai da shi cikin sauki, suna building application akan Ethereum. Menene application akan Ethereum? Shine smart contract application, kamar irin su decentralized finance, NFT, da kuma decentralized autonomous systems. So ga partners din su nan, Tuesday, ina ga kamar akwai update. Okay, trusted by world leading organization, waɗanda suke trusting din su akwai Amazon Web Service, akwai Microsoft, masu Azure kenan, masu Maker, ga sunan dai mutane da yawa. Ga shi nan dukkanin big brand da zaka iya samu a harkar blockchain zaka gani. Ga solution din da suke iya bayarwa: build your collection, mint, sell and trade NFT. Sannan za ka baka wasu solution din da suka shafi software da digital currency da sauran decentralized finance. su ma za su baka shawarwari, za su yi ma authoring, za su yi maka review, za su yi maka dukkanin wani fan testing checknet wanda ake nemo exploit da shi. So gashi nan dai, wannan kuka duba da kyau, babban mutum ne wajen bayar da misali. Gashi nan ka duba shi: for those who understand the foundation implication of blockchain technology, there is no turning back. Wannan yana ba da reviews akan abubuwa da dama, duka abin da ya shafi NFT da product. Gashi nan Joseph Lubin, founder and CEO, Conscience, co-founder Ethereum. So yana daga cikin waɗanda suka yi kirkiri Ethereum organization, masu su Bitcoin Vitalik kenan. So gashi nan dai, so za mu je kan GitHub ɗinsu. Ba na son bidiyon ya tsawo, sai dai a wuri, saboda na ce zan ba da links ɗin. Ina so ka kalla har ƙarshe saboda matuƙar amfanin abubuwan da muke ciki, tunda duk damuwar mu shine yanzu mu ga abin da duniya take ciki, kuma mu ma mu samu hanyar mu sami sauƙin abubuwa. So in muka yi ƙasa mu ga ko suna da social media handles. So gashi nan dai, so suna da, in za ka interacting da su ne ta Discord, Twitter, LinkedIn, da kuma YouTube, Facebook, Instagram. Gashi nan dai dukkanin feeds din da zaka iya interacting da su, kuma zaka iya subscribing da email letter tasu.
mun gani wannan shi ma yana daga ciki. To da fatan dai an karu. Suna da knowledge academy base din su wadda muka fara gani da farko. Ethereum classic shine 2.0 knowledge hub, duk dai mun gani. Da fatan abin nan ya ilmantar, kuma yana da kyau a duba link a description din da zan bayar. Dukkanin bayanin da na yi da kuma other links din da za a samu amfani a ilmantu zan bayar da shi. Na gode. Kada manta, I sharing, I like, I subscribing.